Kambu. Ashe haka suka ji yaron ga? A to wallahi ni na samu abin yi. Na rantse da Allah duk an ka sake cewa in ka yaro wallahi sai na sake bobo. Kambu. Kiyon halo haka suka ji ashe. Shissa wallahi ya raga cewa wai su ta kuka suna cewa wai a sa musu bobo a sa musu bobo. Ashe haka suka ji. To yayi. Wallahi tallahi kasuwanci ya buɗe ga baki na jin daɗi. Na rantse da Allah kullum sai na sha bobo yau. Maza kwai. Kambu. Malu, dan sa ido. Hutawa kake ne? Bala'i na nake. Ya ne aiki? Lahiya lau. Mi? Na ga wani bobo anan ka bani dan sha mana kadan. Na rance da Allah bari in hudi ma ka ja. In digo guda ya rage in baka sha ba sai ka mutu, na rance da Allah sai dai kai mo sai baka sha. To wallahi nan kan nan. Wallahi ko marhin ga baka take. In hudi ma ko marhin ga wallahi ban bai. Kai dan bakin ciki da kai nika da in sa hannuna da kai ku ɗan ƙasa ga wuta. Dan bakin ciki sai na dawo ni na wuce. Allah ubangiji shi hada ka da hushe yan yanka aljihu. Kudin nan a sace su. Son ɗaya nika in ga ba hakon ba, in ga hajja ta fata da kai. An kore ka ayi ma korar kare. Dan iska. Nan shekaran jiya bawan Allah ga in ce mai wai dan jire mai in ta yin boli. Wai wallahi ya kiya ana tambaya ta wai ce wai da ma haka nake yawo garan. Dan bakin ciki. Allah ya sa a sace ka. Kan uba. Bobo. Wallahi barin ma kai. Ai billahi ladhi daga yanzu shikenan kasuwanci ya bude. Kullum sai na ya bobo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sissa wallahi matsalar ka hau mashin babu hullar kwano. Wallahi. Ni bari mu faɗa maka. Ke bakin ciki kike ba ki son ki ga na ji daɗin rayuwata. Na rantsi da Allah ba ki son ki ga na. Juyo ka kalle daga gani na zaka juya. Na ga alama baka san yadda ake yin bulbulin bala'i ba. Wallahi yau ko da wa kake kwana a cikin gidan nan sai ka kire. Da wannan ha kwana dama. Ke ki tara min people. Na dole in tara maka. Ki tara min people. Nan ce ga dai. Ai baka ce kan na tara maka people ba sai yanzu. Ke zan gaya mu haka. Lokacin da muka yi abun nan ba wanda ya sani. Yanzu kuma ki to ki tara min people dan ɗaya distin ya bayyana. To ba zan ɗauki wagga ba. People dole ne people su zo in faɗa maka in dai baka je an nemi yadda za a cire shi yanzu nan. Ke ga tsaki ja. Ke ga dai nan office dina niki. Kar ki jaza min to na shanki. Kana can ka zuba min wahala kana nan kana ɗiban bobo. Ina za ka je? Ke ba a tsaki ja ke ya kamata a ce ki dinga buɗe zandodinki aidiyoyi na shiga. Ni waya ce? Ni waya ce da zaka ce min in buɗe zanda? Na da Allah zai ka kai na asibiti. Ke karki ke ce min tagwa. Ke san ta sha ruwa? Zan haɗa ka da wallahi duk kike ce ta sai ke biya ni. Boban ma ya ba daɗi. Ka ja ka ni ba ka ce na ba zuwa asibiti na mata asibiti. Dan tsaya ina dan wani nazari. Nazari? Ban da wannan nazarin da kai ma? Kai? Ni horo. A ga yanda ya ce a cikin wayar sa fa ya cire kuɗi. Kai don Allah. Wallahi da ATM ne yake yawo. Ko mu danne. Amma za ka danne. Shi wan. Wannan katon za ka danne. Billahi allazi in yama wan block ta ta sabon block ta. Ran kai daɗe. Ai ba abun mamaki bana ka ga baro ya tashi sama kamar jirgi. Wai har yanzu ba ku yarda da ni ba ne? A mun yarda da kai. 100%. Yawa wallahi. Na gode this brand.
na bigi biren. Allah na tunano abubuwa. Me ka tuna? Laguruza. Wa laguruza kuma? Niger Tricks. Niger Tricks. Wuri ne za mu taho mu tai. Kai ba asibiti za mu. Taho mu tai wajen laguruza. Wa laguruza? Laguruza. Ban san wani laguruza ba. Ciki dole a cire min ciki. In ba haka ba zan tara maka people. Ke tsaya ki jiya da Allah. Ana son a hanyar da kowa zai abin nan. Ba kuma sai na tona mana asiri. Kowa ya san me kai. Ki tona ma kanki asiri. Ai ba ga jiki na yake ba. Kai? Eh. Baby. Ke? Da yan faɗa miki jiya laguruza za muna wuri ne shi yana cire kuɗi ga waya, shi ɓadda zobe, shi ɓadda mota, shi ɓadda mutum. Mutum? Wallahi in. To dan ya ɓadda mota, ya ɓadda zobe, ya ɓadda kati a cikin waya, ciki shi likita ne shi. Tricks za a yi, tricks za a yi. Ko dai da mina, kan ki tara min people, taho mu tai. Wallahi ban zuwa can. Na rantse da Allah ban zuwa. Ke, na rantse da Allah ina miki sababi. Kanki ya ga mun tagwa. Tau. Taho mu tai. Taho mu tai ba dai burin ki a hisuwa ba, taho mu tai. Gidan laguruza za mu. Waya ma. Ke, Wuri ba. wallahi ina miki sababi. Ya rasa abin da hankali shi babu wanda ya ji ko. To, mu tai. Nan ga gidan laguruza can canza muna. Waye laguruza ni? Mai gida nana. Ni ban san shi. Mai gida nana mai shugaban su dabaru. Kan ki tara min people. Kan ki tara min people. To ai ke zan haƙi ma lokacin da muka yin abin ga ai biki tara min people ba yanzu kina tara min jama'a dan mai afkwata afko. A? Ke tsaya ki ja. Wallahi ina miki kulli in gudu in bar garin ga. Wallahi ina buga miki hannu. Ta. Niger Tricks. Kabari kawai. Something is coming. Kabari kawai. Baba. Kabari kawai. You can't face me one on one. Kabari kawai. Jaga keke ce min taggo ko? Jaga keke ce min taggo ko? To ya miki kyau. Walakanci na biyu kenan. Bayan ke gama biyo hanya da ni gari kowa ya gama ganin cewa ga abin da ya faru. Wancan ne kan ba malo bane? Wallahi kaman malo. Me yake gona mun shi haka shi da wane ne? Ce wacce? Ke ga can ya kusa tahowa. Hita zai bari in tare. Wai malo me ke damun ka ni kam? Lalura ta wallah. Hito dai. Na rage da Allah hitowa za ka yi. Haba malo. Yanzu da a ce ka taho yadda ka zo ka hau kan wannan motar ba sai in buge ka ba? Wallahi gaba ɗaya komi ban gani ni. Wallahi ido na rufe da kai daɗe. Malo. Wace ce wannan? Ga ta nan dai. Saddabaru na ne wannan. Ni ce ga nan dai. Masu gaskiya na bakin hanya kenan. Ranka daɗe wallahi matsala an ka samu. Ka gani dai abin da ya faru. Malo ciki ka mata? Ranka daɗe wallahi tallahi matsala an ka samu. Wato bypass ni bi kuma bypass din nan gargada gare ta kuma tayoyi na ba su da kyau. Kuma gahi ina da matsalar lenonin burki da power steering. Kai wallahi sai na kasa jurewa na afka. To yanzu malo ina ganin ka mutumin kirki malo. Ina ganin ka mutumin kirki shine ka je kai wannan aika wannan abu ne mai kyau. Ba kwana naji an ce za a baka limancin unguwanku ba da asuba. Jiwa ce jiwa. Malam kana dai ji. Niger Tricks. Kawai a san yadda za a yi a cire cikin nan. Kaga ina daga maka kafa. Na sani. A san kawai yadda za a yi ni a cire cikin nan. Na san kina daga kafa ai shi sa cike shiga. Ranka daɗe. Ba ana cire kuɗi ta waya ba a ɓadda zobe. Yanzu me kake so a yi da ka ɗauko ta kawo ta? A duba Allah a duba a yi saddabarar da za a cikin nan haɗe. Kaga. Shi likita ne da zai cire mini. Bari ki gani yanzu za a yi waje da ki. Kai ne ka mata cikin wa'en. Kuma shi ne yake son a ce. Wallahi en. Baby. Wai mama na. Ke shiru laguruza na wanga. Laguruza ni. Oga nana. Wallahi shi yanzu shi na kake wani jikomi ranka haɗe a duban. Ka tabbatar kai cikin. Wallahi ni ne ɗirka mata fi. Tabbas wallahi haka nan na. Yanzu wannan cikin ne shine ba ka so. Baby. Ya hakuri sani. Ka san me zai faru? Wannan ne ba ka so ko? Awo. Da shi kenan. So be it. Niger Tricks. Yahoo! What do oga laguriza? Ai duk ana tare. Ta wallahi dawo sabuwa hulɗa. To yanzu ranka daɗe za mu yi magana yanzu. Ita za na kamar sauri kaka. Sauri nake yi. To Allah ya kiyaye. Baby ka gani. Na gani wallahi.
Celine Dion. Shige sagara. Mun gode. To shikenan. Mun gode. To sai mun yi magana. Mun gode. Baby kai ka kai baby. Wallahi ke haɗu. Baby ka ga cikin sauki. Wallahi a? Ba zuwa asibiti. Ina. Ba shan magani. Nahi. Wannan idan naka. Ai laguru da kenan shi. Na ke ai sai shi ogan mu na dan su dabaru. Allah wallahi. Ke to yanzu a luta continue. Yanzu zuwa zai in bidi power horse. Mu tai a ci gaba. Na shiga uku. No haru. Baby kai baka gani. Ke mi wai. Ina da dashi wa ina. No haru. Baby. What? Baby za ka haihu.